yau na san shekara ka za ta yi daɗi. Wa gamar da gwanna gamar ɗan kulo cikin tambol kin na nan sa wallah sallah gaba mu ƙarya. Ko ma zai tuwa la tu. Barka da ya kai. Shi ta nan da an ka sa ba mai taka ba mu. To bare ma magana da Alhaji. Risaki. Wai shi dan shege ta kore na wai sai ya ji yawa mutane a gangan ku. Mu da wala su da a gangan. Ha? Wai suna ya tuwa wai ni da dan kulo ma wai. In yi dan kulo kowa sun dan kulo ni sannan a tu a ce ba a bandi zina. Wallahi ko da ta na magana da Alhaji. A wurin da sauran ta. A taka ta. Ya ka so ka ta ko ta ina ta. Wanda ce aka ba. Ka ce ce aka ni. Kane na kawo ka ta ina ta ko? A ni ya tabbace ka. To dan gani wanda abu ya ji wata. Ina magana da zina. Wallahi ka wata ya ji bita. Ya ji bita ce a masa. To ya ka bani ya ji goma ta shekara ka bani ya ji. Ni da kare ta. Ka ji abin ku. Haba dan tambol ba a haka. Wacce mai dan tambol na koma dan kwando dan daga yau kabi nake. To wani ka ina tuku babu shi ba da gizna shi da wani shigar mun zina. Ya aka bani ya ji goma shekara ce yanzu a bani ya ji biyu. To dan tambol lokaci ya canza. Ko shi ya ce ku. Ko kwanaki da wata ta lalace na son dan kulo sai dai magana aka gara. Domin ba da shi ba mu yi. Shi maka ka gani? Ka gani ko? Na gara su. Wallahi shi maka dan kulo. To ko yanzu ka koma yi. A ba hoyi na kuma. It is what it is. Wannan shirin na gidan Alhaji yana nan zo muku bayan sallah.